a ƙoƙarin bunƙasa harkokin noma da inganta rayuwar al'umma. Gwamnatin jihar Kano tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya na aiwatar da shirin Sustainable Power and Irrigation for Nigeria (SPIN) domin inganta tsarin ban ruwa da ƙara yawan amfanin gona a jihar. Shirin na SPIN na da manufar zamanantar da harkokin ban ruwa, bunƙasa noman rani da samar da ayyukan yi da kuma ƙarfafa tattalin arzikin al'ummar karkara. Daga cikin muhimman abubuwan da shirin ya ƙunsa, akwai gyaran dam ɗin Rizabuwa da ke ƙaramar hukumar Minjibir, tare da faɗaɗa yankunan noman rani da suka kai hekta 3,000 wanda ya shafi ƙauyukan Gezawa, Minjibir da Wasai. Kan hakan ne aka gudanar da taron wayar da kai ga al'ummomin da aikin ya shafa a ƙaramar hukumar Minjibir, inda taron ya haɗa da wakilai daga yankunan Minjibir, Wasai, Abdakaya da kuma Yukana. An gudanar da taron ne domin wayar da kan jama'a game da manufar shirin, amfaninsa da kuma yadda za a aiwatar da shirin cikin nasara tare da kare haƙƙin al'umma da abin ya shafa. Da yake ƙarin haske kai shirin, shugaban SPIN na jihar Kano, Injiniya Nuruddin Isa Abubakar, ya bayyana cewa aikin wata babbar dama ce ta bunƙasa noma, samar da wadataccen abinci da kuma inganta tattalin arzikin al'ummar jihar Kano. To alhamdulillah tasirin yana da yawa kuma ta ɓangare daban-daban za mu iya kallon sa ta fanni daban-daban, ɓangaren ilimi, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren gyaran muhalli da sauransu. Shi tsarin modern irrigation farming ba iya nan Kano State ba, a duk faɗin Najeriya jihohi da gurare da dama a duniya an yi su. Kuma a nan Kano in ka shigo akwai gurare da ake yin su wanda in ka je tsarin yankin Kura, Bunkure da sauransu da akwai irin wannan tsarin noman ranar da ake ciki. Wanda shin da muke shi a ƙarƙashin SPIN, wannan shi na SPIN ya ware guri da za a yi noman sprinkler wanda ake cewa pressurized irrigation scheme, da kuma inda za a yi drip irrigation scheme da animal grazing areas da sauransu. So akwai ɗan canje-canje da kuma advancement na tsarin irin yanayin noma. Tasirinsa yana da yawa in ka kalle shi ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren samar da aikin yi, ta ɓangaren samar da security, ta ɓangaren ɗabbaka yanayin muhalli. Ya ƙara da cewa an tanada hanyoyin biyan diyya ga wanda aikin zai shafi gonakinsu. So alhamdulillah gwamnatin jiha ta yi shiri mai kyau tare da haɗin gwiwar SPIN wurin ganin tsarin compensation ya yi tasiri sosai, wanda kusan shine tattaunawa da muka yi yau da su manoma su fahimci cewar gonakinsu ba karɓa za a yi ba ɓata musu za a yi ba, nasu ne kuma su ne masu wannan gonaki. Bayan an gama wannan aiki ma gwamnatin jiha matakinta shine ta kula da dama da nan da kuma abin da muke cewa primary canals, wanda manyan hanyoyin ruwan, ƙananan hanyoyin ruwa kuma suna hannun manoma. So automatically wannan yana cewa gonakin na dama na manoman ne. Tsarin compensation tsari ne za a biya na abin noma, misali lokacin da ake shekaran aiki ko kwanakin aiki, idan an zo ana kan aiki a gonar manomi kuma har lokaci yayi na noma ko ruwa ya zo ba a gama aiki ba, gwamnatin jiha ta yi tsari da za a biya compensation da rashin jagorancin SPIN, za a biya manomi na abin da yake noma a gonarsa. Shi ma da yake nasa jawabin, sarkin Fulanin Minjibir Alhaji Sama'ila ya yaba da ƙudurin gwamnati da abokan hulɗarta na aiwatar da wannan aikin, yana mai cewa zai taimaka wajen haɓaka noma da inganta rayuwar al'ummar yankin. To alhamdulillahi ai wannan ba ƙaramin tasiri bane ga al'ummar Minjibir Gezawa Gabasawa, domin ina tabbatarwa wannan babban arziki ne ya zo mana har kofar ɗaki. Ba ƙaramin tasiri ba ne, domin me duk inda aka ce yau akwai ƙasa ta noma, akwai kuma inda ake aiwatar da noma, za a samu arziki, ba ƙaramin arziki ba. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka wa wanda suka kawo wannan shiri, Allah ya saka musu da alkhairi. Ado Umar Meleda, ɗaya daga cikin manoman yankin Minjibir, ya bayyana farin cikinsa game da aikin, yana mai cewa idan aka kammala shirin zai taimaka wajen ƙara yawan amfanin gona da bunƙasa tattalin arzikin manoma. Mun daɗe ba mu samu farin ciki da ci gaba kamar wannan ƙaramar hukumar Minjibir ba, domin a matsayin mu na manoma da muke wakiltar ƙungiyoyi kala-kala wanda muka ba da muhimmanci sosai akan noma. Hakika da mun samu wannan tallafin tun farko da tuni ba wannan labarin ake yi ba. A ƙarshe, taron ya samu halartar sarakunan gargajiya, jami'an gwamnati, shugabannin al'umma, manoma da sauran masu ruwa da tsaki daga yankunan da aikin ya shafa. Rahoton kenan, Aisha Ibrahim Tukuntawa, Himma Radio.